shirya, zan rike miki alkawari in kika sani akan hanya. A'a yan yalle jamce jam kalautin da na ga kina kunya, kin ga na dauniya karkice in juya, zan rike ki amana yar uwa Allah bar soyayyar gaskiya. Mai kyawun sura kuma gaki da daɗin zance, ki aminta da ni don manufa ta soyayya ce, ki yarda da ni mai auren kauna riba ce. Haba yar fillo so da